yawa muje. Mutuncin ki shi ne ke sa ganin mutuncin ka in ji kai kai. biyayyar ki Shi ne ke sa ganin biyayyar ka in ji yayi yayi. amanar ki Shi ne ke sa ganin amanar ka in ji nauyi nauyi. ibadar ki Shi ke sa ganin ibadar ka in ji sanyi sanyi. imanin ki Shi ne ke sa ganin imanin ka in ji kai kai. darajar ki Shi ne ke sa darajar ka a yabo na nai. hankali na ki Naka hankalin nake koyi da wuri. nutsuwa ta ki Naka natsuwar nake samun katare. kwarjini na ki Naka kwarjinin nake samun guzuri. rabo rababbe ne Sanso daga sama ke faɗo ga sashe masoyi. dan maliyo maliyo nawa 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 ne Maliyo, maliyo, maliyo naka naka nawa ne. kina lokaci da ni da ke a bar mu kawai so ban haro bane Kyakkyawa, kama da ni da kai muka yau so ba ɗage ba ne. kin ci gari a barki sai ta Allah ta yi farin gani na ne Bani ba da aron saurayi na ko da ma da rana ne. gamon jini Da ni da kai muna son juna kwarai kwarai kwarai. gamon jini Farin jini Allah ya ba mu sarai sarai sarai. gamon jini Ashe da ni da kai mun kulle garai masoyi. Abun alfahari da kai nake yi babu wani. Kai ne na ɗaya da biyan ka babu wani. Kai aka yayi zamani ido na gani. kin cika yan nan hawe sai ne na sa sunan ki ita da banje ran da na ganki na sama ki yar usuli ce ni zan ba da shaida kanki Mai sa'a, na take nasara da idan falala mai sa'a, dirin zuban kikin wace yar wahala mai sa'a. ya baki bani da awa dare da safiya